shi kullum alkanud dama lokacin da wani masifa ko bala'i ya sauko al'umma ana so a ƙara roƙon Allah a kaskantar da kai domin neman Allah madaukakin sarki ya shigo ciki. alkanut dama lokacin da wani masifa ko bala'i ya sauko al'umma ana so a ƙara roƙon Allah a kaskantar da kai domin neman Allah madaukakin sarki ya shigo ciki. Alqur'ani ya ba mu labari cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Yawaita istighfari da kaskantar da kai da addu'o'i yana sa a warware muku duk matsala na tsaro na dukkan karewar tattalin arziki na shiga cikin wani hali kowane iri. In ku roki Allah madaukakin sarki kuka yi istighfari Allah zai gafarta muku kuma zai karbi addu'o'inku. To wannan dama ba shine umarni na farko ba. Tun kafin wannan lokaci muna ta gaya wa al'umma cewa komawa zuwa ga Allah shine kawai mafita ga halin da muka samu kanmu a ciki. A ci gaba da addu'o'i. Ba nan ba, hatta mata a gida su ma su ɗauki ƙur'ani su karanta kuma a yi ta zikiri ana azkarai ana ambaton Allah. Shin a tsari alkunut akwai wani lokaci da akan ware mata ne da za a ce in an gudanar za a daina koko har zuwa yaushe ne misali za a ci gaba da gudanar da wannan addu'o'i? Ai addu'a baka cewa ga lokacin da zaka daina shi. Addu'a ibada ce. Allah yana so a roƙe shi kowane lokaci. Saboda haka ba wai mun ce yanzu a soma yanzu bane a ƙare zuwa lokaci kaza. A yi ta yi ne ana ta kaskantar da kai ana roƙon Allah har sai Allah ya yi mana bala'i. Shin me yasa za a fara irin wannan lokaci ganin cewa matsalar tsaro ta ɗan ɗauki shekaru kafin yanzu? Ko shi yasa na ce maka ba yanzu muka fara ba da wannan umarni ba, sai dai watakila masu bibiyan mu ne ba su sani ba. Ba yanzu da muke cewa a fara ba. A'a dama can mun lura akwai matsalar tsaro din muna ba da wannan umarnin yanzu muna ƙara jaddadawa. A kama kalla kusan sha'anin tsaro abu ne wanda alhaki ne na gwamnati da ta kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Shin fitowa da ake ana addu'o'i da sauransu shin wannan na nuna cewa ya Allah ita gwamnati daga wajenta abun ya riga ya ci tira ba za su iya yin wani abu ba daga hannunsu? Ba za mu iya faɗin haka ba, ai suna iya ƙoƙarinsu. Gwamnati na iya ƙoƙarinta tana yin abin da take iyawa sai dai ba ta iya yi ita kadai. Sai kuma al'umma sun shigo ciki. Idan gwamnati suna yi kullum zaka ji sun ce an yi kaza an ɗauki mataki kaza. To menene mu kuma za mu taimaka domin wannan matakan da suke ɗaukan ya zamanto an samu sauki. Shi abokin gaba sai ka gan shi kake ɗaukan mataki a kansa. Amma addu'a ko ka ga abokin gaba ko baka gan shi ba, addu'a yana aikin da idan su suna ɗaukan matakai na makamai na ɗaukan ƙoƙarin dakile abin da suke iya gani, to mu kuma mu taya su da addu'o'i har ma abin da ba su ganin ba Allah ya mana maganinsa.